Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Yau Asabar 21 ga watan Agusta shekara ta 2021. Mun gode wa Allah da ya ara mana wannan rana domin ci gaba da wannan shiri namu. A wancan mako mun tsaya a inda muke magana akan gudunmawa da gwamnati da al'umma gaba ɗaya za su bayar da za su iya badawa domin ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar shaye-shaye a cikin al'umma. Da tare da ni akwai babban bakonmu wanda ba bako ba ne, Muhammad Sani. Jama'a salamu alaikum. Zai mana magana akan ita wannan matsala ta shaye-shaye a likitance, irin illolin shaye-shaye ga jikin dan adam. Alam Muhammadu. Ala Abdullah. Jama'a salamu alaikum. Da farko dai kamar yadda muke ta kwararo bayani akan matsalolin nan da muke ta fama da su na ta'ammali da miyagun kwayoyi wanda suke ƙara ta'azzara al'amuran yau da kullum na cikin al'umma, suke kawo abubuwa na laifuffuka kala-kala da mutane suke yi wanda yake zamowa cutarwa a kansu da kuma al'umma gaba daya. To yau a takaice za mu ɗan tattauna su illolin wa'annan kwayoyi da ake sha domin a samu yanayi na maye a jikin ɗan adam. To kamar yadda kowa ya sani, dukkan abin da aka ce wannan magani ne, an je laboratory an yi synthesizing ɗin shi, an gyara shi, an ɗauke shi, an ware shi domin ya maganin wata specific matsala ko kuma in ce wata cuta da za ta iya bujurowa a jikin ɗan adam. To maganin nan kamar yadda masu ilimin kimiyya suka haɗa magunguna suka karkasa su, magungunan nan kashi-kashi ne sannan kuma aji-aji ne. So amma manya-manyan yawanci magungunan da ake amfani da su wanda suke saka wannan yanayi na maye, to akwai su ne ake kiransu da narcotic drugs. To su wa'annan narcotic drugs ɗin gaskiya wa'ansu kalan magunguna ne wanda ba kowane irin mara lafiya ake bawa shi ba, sai wanda matsalar su ta cancanta a bashi wannan matsalar, saboda yawancinsu suna aiki ne wasu kai tsaye zuwa ga central nervous system, wasu kuma sukan iya yin aikinsu a wani guri da ake cewa peripheral nervous system, wanda a wa'annan guraren su ne kusan gurare mafiya hatsari da suke coordinating ɗin abubuwa da yawa na jikin ɗan adam. So idan mutum yana amfani da su ba tare da matsala ce take damun shi, likita ne ya prescribing cewa ya ringa shan wannan iya adadi kaza na kimanin lokaci kaza don maganin matsalar da take damun shi ba, to dole akwai side effect, ma'ana akwai cutarwa da za su bayar. So da na farko an yi abusing ɗinsu, ba a sha su akan ka'idar da ta dace ba ma matsalar kuma an zo ana shan su. So da farko dai akwai abubuwa da yawa da suke faruwa, kama daga lalacewar manya-manyan halittu na jikin ɗan adam kamar irin su koda da hanta. To sannan kuma bayan koda da hanta, sannan ita kanta kwakwalwar da take coordinating ɗin komai, ana zuwa stage ɗin da take birkicewa gaba ɗaya, mutum ya ringa yin abubuwa out of control, wanda wannan yakan iya zama temporarily bayan an sha maganin immediately, wanda zuwa wani lokaci aikin maganin ya ƙare, mutum zai iya regaining consciousness nashi. Sannan kuma idan abin ya gaba ita za ta iya matsawa da hattaji da ta zama ta yi permanent, ta zama ta mishi causing permanent damage, wanda kamar a ce kamar is irreversible, ko da maganin ko da bai sha ba, already damage din ya riga ya faru, kwakwalwa ta riga ta birkice saboda yana ta zuba abubuwa da abu nan ba. Idan ma hantar shi bata lalace ba, so da hanta su suke kokari wajen detoxification, yadda za su gyara dukan wani magani da ya shigo jikin mutum, a extracting din chemicals din da sinadaran da suke ciki domin a rarraba shi zuwa ga sassan jiki. Sannan kamar ita koda, ita ce take tattace dukan wasu sinadarai da suka danganci ruwa, so ana ba su wahala, aikin yana musu yawa har ta kai da sun fara failing ɗin su gudanar da aikace-aikacen su, wanda kowane ishu a cikin nan idan ya faru gaskiya abu ne wanda yake buƙatar medical attention sosai, saboda ba wai ƙaramin case bane ba. Aka ce an je stage ɗin da musamman masu yin cigarette smoking
in muka ce kamar cigarette smoking kamar masu shan taba ta sigari da kuma masu shan tabar wiwi, su wa'annan gaskiya abin da ya fi zama affected a jikinsu shine kamar hunhunsu, so da suna hunhu shi yake karɓar wannan direct wannan sinadaran da suke ja na hayaki da waye, su akai irin abubuwan da suke faruwa hunhun ya zama ya yi baki, ya fara gajiyawa har yanzu yana bushewa da sauran dai abubuwa ga sunan kala-kala wanda idan suka faru to a hakikanin gaskiya rayuwar mutum ta shiga hatsari. So da haka wannan abubuwa ne da suke buƙatar a wayar da kan mutane, domin idan ma baka cutar da al'umma ba za ka cutar da lafiyar jikinka. Idan lafiyar jikinka ta cutu to a hakikanin gaskiya rayuwarka ba za ta yi inganci ba. Wannan shine a takaice kenan. Duba da lokuta daban-daban da ba mu kaɗai muka fara ba, wannan gaskiya an daɗe ana maganar matsalolin shaye-shaye. To amma idan ka tambayi mai sha, shi sai ya ce ma wai relief yake samu. Shin a likitance wannan abun haka yake? To ai kamar yadda na faɗa maka, kamar da wani akwai su kan magungunan ne kala-kala. Yanzu kamar magungunan da suke ɗauke da sinadaran da suke saka bacci, so idan da farko kamar su masu shan shaye-shaye kowa akwai dalilin da ya sa ya faɗa shaye-shaye. Wani damuwa ce ta masa yawa, ya kamu da cutar damuwa wadda ake kira kamar depression, abubuwa sun rincaɓe masa, tunani ya yi yawa sakamakon ko rayuwa ta yi masa yadda yake so da bacin rai da waye, sai ya ringa tunanin idan ya sha wannan maganin zai sa shi ya bacci, idan ya bacci zai manta da damuwar shi. So a hankali har sai ta kai an gai matakin da idan bai sha wannan maganin ba zai iya zama lafiya ba, saboda ya riga ya zama addicted, ma'ana ya kama jikin shi, ba zai iya samun kwanciyar hankali da nutsuwa ba sai ya sha wannan magani. Yawa, so wa'annan su ne za su ce maka suna sha ne don su ji relief. So amma abin da yake faruwa, ba wani dalili da mutum zai sha wani magani ya ce wai ba likita ne ya rubuta ma cewa wannan ka kamu da matsala ta rashin bacci ka sha maganin adadi kaza iya na tsawon lokaci kaza ba. Kawai ka zo ka sha magani kai tsaye ba tare da umarnin likita ba. Na farko ba adadi, kawai sha suke yi anyhow, sannan kuma duk lokacin da suka ga dama sha suke yi. So kaga abin ya yi yawa sai ya taru ya rincaɓe, sai kuma abubuwa su lalace. Sannan mutum ya ce ma wai yana yi ne don ya samu relief, shi kansa ya san ƙarya yake. Ai in dai wasu abubuwa ne suke dame ka na rayuwa, sai dai ka yi tunanin menene zai zama maka solution da wannan matsalar taka, domin shan miyagun ƙwayoyi ko shan codeine ko shan wani abu da zai saka